Assalamu alaikum jama'a. A yau zan yi magana akan wani abu mai matukar muhimmanci game da halayyar dan adam, yadda take gina rayuwa da kuma yadda take rushe ta. Wannan magana ba kawai darasi bane, amma jagoranci ne. Jagorancin da zai taimaka muku wajen fahimtar yadda halayyar dan adam ke zama ginshiƙin nasara. Menene halayyar dan adam? Halayya ita ce abin da mutum yake yi akai-akai har ya zama siffarsa. Halayya tana iya zama mai kyau ko mara kyau. Abin da kake yi yau zai zama abin da mutane za su tuna da kai gobe. Halayya tana gina mutunci, tana gina daraja, tana gina nasara. Mutumci ya fi dukiya daraja, inda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana mafi alkhairin ku shine wanda ya fi kyawawan halaye. Halayyar da ke gina rayuwa: gaskiya. Mutum mai gaskiya yana samun amincewa da kowa. Juriya, wanda ya jure kalubale shine jarumi na gaske. Ilimi, halayyar neman ilimi tana sa mutum ya zama jagora. Adalci, wanda ya adalci mutane za su kalle shi a matsayin mento. Neman ci gaba, mutum mai neman ci gaba baya tsayawa a guri ɗaya. Haƙuri maganin zaman duniya, inda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Halayyar da ke rushe rayuwa: ƙarya. Mutum mai ƙarya yana rasa amincewa. Hassada tana hana mutum ci gaba. Rashin tsari yana sa mutum ya zama mai saukin faduwa. Rashin juriya, mutum mai saukin faduwa baya zama jagora. Mai ƙarya baya da dogon buri, inda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana alamu na munafiki guda uku ne: idan yayi magana ya ƙarya, idan yayi alƙawari ya saba, idan aka bashi amana ya ci, ma'ana idan aka amince masa ya ha'inci. Idan kana so mutane su kalle ka a matsayin jarumi, mento kuma leader, ka gina halayyar da ta zama abun koyi. Ka kasance mai gaskiya, mai ilimi, mai juriya kuma mai adalci. Wannan shine sirrin da zai sa mutane su dauke ka a matsayin jagora. Inda Imam Al-Ghazali yake cewa halayyar mutum ita ce ginshiƙin addini da rayuwa. Ka zama hero, mutane ba sa kallo ga dukiyarka, suna kallo ga halayyarka. Idan halayyarka ta zama abun koyi, za su dauke ka a matsayin jagora. Idan halayyarka ta zama abun karfafawa, za su dauke ka a matsayin mento. Idan halayyarka ta zama abun mamaki, za su dauke ka a matsayin hero. Nagari ya fi zinariya. Misali, Nelson Mandela ya zama hero ba saboda dukiya ba, amma saboda halayyar juriya da adalci. Idan muka duba misalai daga tarihi da fasaha, Sheikh Usman Dan Fodio, halayyar ilimi da jagoranci ta sa ya zama jagora ga al'umma. Martin Luther King Jr., halayyar juriya da adalci ta sa ya zama hero a idan duniya. Idan muka koma India, za mu iya kallon Mahatma Gandhi, halayyar gaskiya da zaman lafiya ta sa ya zama mento ga miliyoyin mutane. Maryam Babangida, halayyar kokarin taimakawa mata ta sa ta zama jagora a cikin al'umma. Steve Jobs, halayyar kirkira da hangen nesa ta sa ya zama jagora a fasahar zamani. Elon Musk, halayyar juriya da fasaha ta sa ya zama abin mamaki a idon duniya. Marie Curie, halayyar bincike da ilimi ta sa ta zama jagora a kimiyya. Malcolm X, halayyar tsayawa da gaskiya ta sa ta zama mento ga al'umma. Inda Imam Malik yake cewa ilimi baya zama ilimi sai da aiki da halayya. Nasara ba ta zuwa da sauki. Halayyar nasara tana buƙatar juriya, tsari da ilimi. Mutum mai nasara shine wanda ya gina halayyar da ta dace. Misali, Thomas Edison, wanda ya gwaji fiye da sau 1000 kafin ya kirkiri fitila. Wannan halayyar juriya ce ta sa ya nasara. Haƙuri ya fi ƙarfin jarumta. Inda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana mafi ƙarfi a cikin mutane shine wanda yake iya rinjayar zuciyarsa. Wanda yake iya rinjayar zuciyarsa a cikin hali na fushi. Halayyar jagoranci: jagora ba wanda yake da kuɗi bane, amma wanda yake da halayya. Jagora shine wanda yake jagorantar mutane da gaskiya da adalci. Jagora shine wanda yake zama abin koyi. Jagora shine wanda yake ɗaukar nauyin al'umma. Misali, Abraham Lincoln ya zama jagora saboda halayyar adalci da gaskiya. Misali, idan muka duba littattafan tatsuniyoyi, sarkin nagari ya fi zinariya domin talakawa suna jin daɗin rayuwa a ƙarƙashin sa. Idan muka duba cikin magana jadi kenan. Hikima daga misalai: Imam Shafi'i ya ce halayyar mutum ita ce abin da ya fi daraja fiye da dukiyarsa. Halayyar mento shine wanda yake koya wasu yadda za su yi nasara. Halayyar mento tana buƙatar ilimi da juriya. Mutum mai halayyar mento yana zama haske gosu. Mento yana ba da jagoranci da ƙarfafawa. Misali, Plato ya zama mento ga Aristotle, wanda daga baya ya zama jagora a falsafa. Malami na gari yana koyar da almajiransa da gaskiya da hikima. Idan muka duba da littattafan tatsuniya kenan. Imam Ahmad ibn Hanbali ya ce ilimi baya amfani sai da halayyar nagarta. Halayyar dan adam ita ce ginshiƙin rayuwa. Idan ka gina halayyar da ta dace, zaka zama jagora kuma jarumi. Idan ka bari halayyar ka mara kyau ta mamaye ka, zaka zama mara daraja. Don haka ka gina halayyar da za ta zama haske ga rayuwarka da rayuwar al'umma.